haba Nura, ta za a zo ku kawo kaya kawai ku nemi waje ku zauna. Wallahi jikina ne yadda ka san an sassare ni alaji. Ga dai ya haya ko Ali sai su sauke kayan. Wallahi alaji ni gaba ɗaya zazzabi ne a jikina. Ban dai san ga Ali nan ba. Tunda hi na ga da sauran karfi a jiki. Ba oga, din a wadda nake gengedi jiki na ga mutuwa da zan sauke wani kaya ni yanzu. Haba sai ka ce kun sha kwaya ne? Wallahi alaji ba kwaya muka sha ba. Akan hanya ne muna cikin tafiya na ga tsami gaye. Na tsaya na siya mana muka sha. Tsami me? Tsami gaye. Haba, ai kaji, kai shashasha ne wallahi. Haba, ka nemi abin da zai ƙara ma kuzari da ƙarfin jiki da inganci ka aikin ka yanda ya kamata. Bara in je in kawo muku lemon pop cola wanda zai ƙara muku kuzari ku gabatar da aikin ku yanda ya kamata. Pop cola? Pop cola nake gaya muku.